Bismillahir Rahmanir Rahim. Isan kware autan shehu. Mutane da yawa suna jin wannan suna, ana cewa isan kware autan shehu, amma watakila ba kowane ne ke da labarin wane ne isan kware ba. To isa dai shine ɗa na ƙarshe na Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya masa rahama, wanda kuma shi yasa ake ce masa autan shehu. Wato tarihin rayuwar wannan taliki tana da ban sha'awa a gare mu, kuma a wannan zamani da muke ciki za ta amfane mu wajen duba hakikanin zamantakewar mu. Wato Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya masa rahama, ya auri mata 12 a cikin rayuwarsa. Waɗannan mata su ne kamar haka: Maimuna da Gabdo da Hawwa'u da Hajiya wacce suke ce mata Hajji, da kuma Hajjo wacce sunanta na yanka shine Hadiza, da kuma Shatu wanda takaicewa ne na Aisha. Sa'annan kuma akwai Janni, akwai Bajjo, ita Bajjo lakabi ne amma sunanta na yanka Aminatu, akwai Tabaraya, akwai Hafsatu, akwai Asma'u, akwai kuma Fure wacce shi ma wannan takaicewa ne na sunan Furera. Waɗannan su ne mata 12 waɗanda shehu ya aura a cikin rayuwarsa. 4 daga cikinsu sun yi masa takaba, sauran kuma la'alla ya rabu da wasu ko kuma wasu sun rasu a ɗakinsa. Wannan shine abin da ba mu da cikakken bayani, domin littafi guda ɗaya rak wanda ake iya samun wannan bayani shine Kitabun Nasab na Abdullahi Dan Fodiyo, bai yi bayani ba dangane da wannan filla-filla. Ala kulli halin, Shehu Usman Dan Fodiyo ya auri mata 12 a rayuwarsa, kuma a lokacin da ya rasu ya bar matan aure guda 4 wanda suka yi masa takaba. To kuma har yau shehu ya yi kwara-kwara ko kuma abin da ake cewa kuyanga ko kuma sadaka, wato yana da baiwa wacce ya mai da ita sadaka. To wannan baiwa tasa ainihin wato ita ce wacce ta haifa masa ɗa, wato isan kware. To sai da Shehu Usmanu yana da 'ya'ya da dama, wato Allah ya arzuta shi da 'ya'ya zunzurutu har guda 39 a rayuwarsa. A cikin wannan adadi maza 23 ne, mata kuma 16. Na farko a cikin 'ya'yan shehu, wato ɗansa na fari shine Muhammad Sa'ad. Ina yin wannan bayani ne domin yawancin mutane sukan ɗauka cewa Muhammad Bello shine babban ɗan shehu. To ba haka bane. Muhammad Shehu dai Muhammad Bello dai shine wanda Allah ya bashi shahara a cikin 'ya'yan Bello, a cikin 'ya'yan shehu, amma Muhammad Sa'ad shine babban ɗansa, wato ɗansa na fari. Muhammad Bello ɗansa na 3 ne, wanda kuma kamar yadda muka sani shine ya gaje shi a cikin shugabancin daular Usmaniya, wato ya zama sarkin musulmi na 2 bayan mahaifinsa Usman Dan Fodiyo. Ɗa na ƙarshe a cikin 'ya'yan shehu shine isan kware autan shehu, wanda a lokacin da shehu ya rasu, wannan bawan Allah yana cikin mahaifiyarsa, an haife shi ne bayan rasuwar shehu da 'yan watanni. Shehu ya rasu ya bar isan kware a cikin mahaifiyarsa, kuma mahaifiyarsa baiwa ce kamar yadda muka yi bayani, wato sadaka ce ko kuma kwarkwara. Kuma isan kware ya rayu tare da 'yan uwansa masu yawa maza da mata, waɗanda idan a yanzu ne ana iya kiransu 'yan uba. To ba ma 'yan uba kawai ba, 'yan uba waɗanda suke su 'ya'yan matan aure ne, shi kuma ɗan baiwa ne. Amma wannan bai hana isan kware ya yi ilimi ba, kamar yadda dukkanin 'yan uwansa suka yi ilimi. Wato ma'ana isa ya samu dama a rayuwarsa, duk da cewa an haife shi maraya, duk da cewa mahaifiyarsa baiwa ce, amma ya samu dama irin wacce 'yan uwansa suka samu, wato waɗanda suka rayu da mahaifinsu, waɗanda kuma matan aure ne suka haife su. Isan kware ya yi karatu mai zurfi, ya zama ɗaya daga cikin manyan malamai a cikin zuri'ar shehu, waɗanda littattafan da ya bari suna shaida akan ilimin da ya yi. Babu shakka akwai abin sha'awa a cikin wannan, kasancewar isa ya ainihin wato ya tashi maraya kuma a tsakiyar 'yan uba, amma wannan bai sa aka haramta masa dama ba irin wacce duka 'yan uwansu suka samu. Kuma har yau isa ya yi mulki kamar yadda
da yawa daga cikin 'ya'yan shehu da 'yan uwansa da manyan almajiransa suka yi mulkin garuruwa daban-daban manya da ƙanana, to shi ma Isa ya yi mulkin gari da ake cewa Kware. Wannan gari ƙaramin gari ne wanda yake kimanin kilomita 40 daga garin Sokoto. Ina zaton yana gabas maso arewacin garin, wanda wannan gari har yau zuri'ar Isa su ne suke yin mulki a wannan gari, kuma don haka ne Isa ya shahara da sunan ainihin wato Isan Kware. Har yau ya samu dama ainihin irin wacce dukkanin 'yan uwansa suka samu. Ainihin maraici bai hana masa samun wannan dama ba, hakanan kuma kasancewar mahaifiyarsa baiwa bai aibanta shi ba ko kuma ainihin ya hana shi samun dama. Wannan shine ainihin wato abin izina a cikin wannan rayuwa ta Isan Kware Autan Shehu, Allah ya gafarta masa. Daga cikin ayyukan da ya yi, ya fassara waƙoƙi na ilimi waɗanda mahaifinsa ya rera a cikin harshen Fulatanci ko kuma a cikin harshen Larabci. Isan Kware ya ainihin wato fassara irin waɗannan waƙe ainihin zuwa harshen Hausa. Don haka Isan Kware ana daidaita shi da Nana Asma'u, wacce ita ce mace mafi ilimi a West Africa gaba ɗaya, wato a ainihin nahiyar Afirka ta yamma. A tarihi ba a samu mace mai ilimi ba kamar Nana Asma'u. To Isan Kware ana daidaita shi da ita wajen yawan rubuce-rubuce da kuma irin nau'in rubuce-rubuce ɗin wanda ainihin wato ya yi, musamman na waƙoƙi ko kuma waƙe-waƙe na ilimi da kuma fassara waƙe na mahaifinsa. Abin izina a cikin wannan takaitacciyar ainihin wato kissa ta rayuwar Isan Kware Autan Shehu shine mu gwada ta da irin yanayin da muke raye a yanzu, a lokacin da ainihin wato kyawun dangantaka a tsakanin 'yan uwa ya bata, a lokacin da ainihin marayu suke shiga uku wajen kasancewar dukiyarsu ta gado, imma dai 'yan uwansu ko kuma 'yan uwan mahaifinsu ko 'yan uwan mahaifiyarsu suke kwashe wannan dukiya su cinye ta tun suna ƙanana su taso babu komai. A inda marayu suke ainihin wato samun kansu a yanayi na rashin tarbiyya saboda rashin mahaifinsu da sauran irin waɗannan, za mu ga cewa a wancan lokaci duka babu wannan ainihin a zamantakewa, kuma wannan yana daga cikin abin alfahari na wannan al'umma tamu, kuma abin koyi wanda ya kamata mu raya shi domin ya zamana mun inganta rayuwarmu.